da fari kwana ganin Prince Production. suke hana mu ganin idan an faɗa na amma abun wasu sirri ne abinda Allah ya hukunta ni na da muradina kunta na tausasa muryata shi so kamar linzami ne mai juya kowa ko yaushe kuma abin cin roki ne ga masu sai ranar karshe Allah ƙara basira bai sauya muradi ba dan haka ba ya cike bari ina auke Allah ƙara basira yarinyar mummuna